kara mana karfin gwiwa sako muku shirye-shiryen mu ku danna mana wannan alama ta subscribe kana ku hada da ƙararrawar sanarwa domin ta sanar da ku da za mu ɗora zaɓen shi. Kai fita ka bar gidan nan. An ki a fita. Fita na ce. An ki a fita. Wallahi sai ka fita. Alƙur'an ba zan fita ba. Ki shaida na fita ki bar gidan nan. Ni kake wa kora aljanu? Fita yanzu ki bar gidan nan. Gidan ubanka ne na? Ke ma ba gidan ubanki bane. Ji ubanwa. Ku zaman me kuke yi anan? Wai za ka ba mu na aro. Wancan karon da na ara muku ai ban ji daɗi ba. Dan Allah dan Annabi kai haƙuri aka samu. To je ki dauka. Kai malam yaushe zaka bayar kuɗi na? Daga nan zuwa sati daya. Ka tabbata? Insha Allah. Wa kai me yasa akani su kafi kowa cin bashi ne? A bar magana. Sarki wai aka ce baka taɓa sa yar kafin ba. To sai me? A banza. Ni duka ba komai bane a gurina. Da wa kake yi? Da zuciyata nake yi. Oh. Wai me yasa yan matan Kano suka fi kowa cin bashi ne? Ina ruwan. Da ruwa na mana. Muna Mama wai da gaske ne idan kika ranci kuɗi ba ki biya. To sai me? Ko kana da jani?